السلام عليكم. هيك بمسسونا معلم معلم يسونا معلم. Mala Abdulhadi kake me kake hasashe a wannan mulkin naku na APC a zaman na gaba wanda za a yi insha Allah gaskiya nawa hasashe ya kuma ne insha Allah wannan party na mu na APC da ke nasara Allah ya dan za su lashe zabe na nan gaba insha Allah wanda bai daga kasa har sama insha Allah to kamar me kake gani kenan da yasa ka hadu wannan magana ka samu ƙwarin gwiwa na cewa kake da a hakikanin gaskiya da dini na nan bayana akwai wasu manyan mu da suke cikin fatin PDP a da yanzu kuma sun sake dawowa fatin mai nasara ko wato fatin APC gaskiya haka yana tunanin insha Allah duk abin da ya sa sun ka baro fatin su na PDP suka dawo fatin mai taken nasara APC to insha Allah da alamu akwai nasara to wannan shine dalili to mun gode Malam Abdulhadi kana tare da mu cikin wannan channel nawa mai suna Kwagiri TV kuma insha Allah da yadda Allah zamu yada wannan labarin da kai ubangiji Allah ya ba mu nasara kuma Allah ya ba mu sa'a mun gode Malam Abdulhadi